Jama'a assalamu alaikum. Sunana Yasin Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To kamar yadda kuke gani wannan wani matashi ne ya kunshe kayan maye a cikin katifa ya taho da su yana ƙoƙarin shigo da su wannan jiha tamu mai albarka ta Kano daga garin Lagos. Babu shakka yanzu kan kwalliya tana biyan kuɗin sabulu tun bayan da babban jami'in wannan hukuma a Kano Komanda Abubakar Idris Ahmad ya ƙara ƙaimi da ƙarfi a shingayen bincikenmu na shigowa wannan jiha. Babu shakka muna yin manya-manyan kamu a waɗannan wajaje. Dama ya yi haka ne bayan bincike da kuma ganin cewa waɗannan abubuwa mafi yawan su shigo da su Kano ake ba wai a Kano ake yin su ba. Kamar yadda kuke gani akwai tabar wiwi, akwai ƙwayar tramadol gata nan kamar yadda kuke gani, sannan kuma akwai fara wato Exol 5 kenan wanda ya yi ƙoƙarin shigo da ita cikin wannan gari. A wannan gaba muke kira jama'a a yi haƙuri a ci gaba da ba mu haɗin kai akan titunanmu da shingayen bincikenmu na shigowa wannan gari. Domin irin waɗannan ɓata gari babu shakka suna da yawa kuma suna nan suna ta ƙoƙarin shigo da irin waɗannan kayayyaki. Jama'a assalamu alaikum. Muna ƙara godiya.